Hello, my brothers and sisters. My name is Dr. Muhammad from Padimotu Herbal Center. I'm going to speak in our local language, that is Hausa, and later I will translate to English language. Kamar yadda kuke gani, sunana Dr. Muhammad, a yau zan muku bayani akan fa'idoji na abin da suke cewa gwanda. ‘Yan uwa da yawa wasu kan mana ƙorafin cewa suna fama da wani irin ciwo da ake ce masa arthritis, wasu kuma su ce rheumatism, wasu kuma su ce irin gout, ma'ana irin ciwon nan dai na kafa ko kuwa wanda yake rike gadon baya. Kaga mutum dandanan wani ma bi shekara 20 ba ko 30 ko 40, wasu kuma tsofaffi ma sun fi yawa, dandanan ka kafa ba za ta taku ba, wata ma babu kumburi, gadon baya ya rike ka rasa yanda za ka yi. Babban malami Professor Robinson yake cewa wannan shine irin ciwon nan da ake cewa gout, ko kuma akan ce masa arthritis, wani irin ciwo da ya shafi gaɓoɓi na cikin jikin mutum. Mafi yawa sukan ce wannan ciwon sun daɗe bai yi magani ba. ‘Yan uwa, wannan cibiya ta tabbatar da tajriba cewa wannan gwanda kamar yadda kuke gani, ‘ya'yanta ɗin nan a daka shi ya zama gari, a niƙa shi, a busar da shi ya zama gari, a dinka zubawa a ruwa ana sha, ba komai da zaka haɗa shi da shi, yana magance wannan matsala. Wannan magani yana magance wannan matsala. Tajriba ta tabbatar da haka. Mun gwada. Muna ma da haɗaɗɗensa a cibiyar nan tamu. Akan ƙara masa ƙarfi in an ga dama a haɗa shi da zuma. ‘Yan uwa, tajriba ta tabbatar wannan magani yana maganin wannan matsala da ake samun ta, wanda kowa kun sani uric acid shine ya taimaka wajen haifar da wannan matsala a jikin maza da mata a wannan lokacin. Wasu kan ɗauka shekaru ne. Wani abun yana da related da shekaru, amma da yawa ba shi da nasaba da shekaru. In dai kun yanda na gaya muku, zai yi abin da na gaya muku. Wasu kuma kan ce su dafa shi ma a kai a grinding nasa, a niƙa shi, sannan a zo a tace shi, a dinka shan wannan ruwan da zuma a ciki. As you can see, my brothers, this is an organic herbs. It's a collection of herbs seeds. As you can see, we are trying to show you how you are going to prepare it by yourself. More especially those who are suffering from what we call arthritis, or gout problem, or rheumatism. Simply anything pertaining to the joints, buckets, that is backbone, and many more. As you can see, according to an Indian Ayurveda, when we say Indian Ayurveda, simply we mean that some ways that Hindus people follow in order to provide medicines, that is herbs medicines, that is to avoid using conventional medicine rather than herbs medicine. So according to this method, that is Indian Ayurveda, you are going to use this pawpaw tree. When you got the pawpaw tree, try to grind it into pieces if you like. Then you can just grind it to be a powder. So after, you can just provide a water and take it in a day and night. That is twice daily, for the problem of arthritis, rheumatism, and anything pertaining to the joints problem. It's a very testable and confirmed solution that we have trusted and tested in this our center, Padimotu Herbal Center. Please try to subscribe our channel for more and more. And as you can see, if you got that seed, try to cook it and drink the water twice daily, up to at least 7 consecutive days. It's a very confirmed and tested medicine, or I can say herbs medicine, with no any side effect, that is no any effect. Try to confirm or try to solve that side type of problem, that is anything pertaining rheumatism, arthritis, gout problem, and many more. Try to test it, because we have confirmed that this medicine is well affected in the human
bari. Or you can call my line for more, that is 070 30 94 5511 worldwide. That's why we used to prepare it to be, that is ever ready for those who might not be able to prepare it by themselves. Kamar yadda kuke gani, wannan magani ne fa na itatuwa da muka haɗa, gwanda ce ba wani abu ba, da ruwanta gashi nan muka matse muka niƙa shi, in ka ga dama za ka dafa shi. Kai wanda na gaya maka, ko mace ta kai shekara 100 ko namiji ya kai shekara 100 yana fama da ciwon ƙafa ko ciwon hannu, in dai abin da ya shafi gaɓoɓi ne, to insha Allahu ya bashi. Many people are suffering from what we call uric acid. As we know, uric acid play a vital role for this problem. Just call my number 070 30 94 5511 or my YouTube channel Fatimatu Herbal TV.